wai kai wai na kudin kadan ba su da yawa to ai dan tsurunin kudin ka san fa oga cinikin fa yau sai dai a hankali me wani kaso da ce sai dai a hankali anya ka ɗebo kudin ne daga gaba daga aljihunka ko wani caji ka tunda nake ban taba sa kudi a aljihuna ba waccan durowar ciki kake a rinka zubawa kuma ciki nake zubawa kai to ai ka san yau kudi ido na ga yadda ake zarga zargi nan ma maza su shiga mata su shiga kuma ya zanga kudi haka to amma ai ya kamata ka gane cewa duk mafi yawancin mace abincin nan na yau ai mata ne kuma kafi kowa su ne cewar matan nan fa yan gidan tara ne fa kai kake cewa fa a rabu da su to kuma mata sun banza cin abinci ne kuma yanzu zaka yi kidaya matan nan turo maka ne ce ka ba su abinci kyauta ni dai tun da farko nan na buɗe littafi tun na lissafawa ina rubutawa har na rikice ba na gane komai kawai sai dan ga wata tana sai ga wata tai haka ha ba oga nan baya fa naje ana kidan gangi fa kawai naje ana ta abin nan masallacin jima'a maka je na karfe 1 nan bakin police station shine kai ni kuma tambaye ka ba wai tsohon nan ko kwada tafi jiya na karbe mara riga ya Dakata tsaya. Kai? Ya kake kokarin kisan kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranki dade ba ki mun rai ranki dade. Fitari nake ji ranki dade. Nagode. Ina oganka yake? Iya take. Shiga ka kira mun shi. Kai baki a waje. Baki? Baki kai wallahi oga. Ya sai abin ka suna jiran kai yanzu oga. Da mun duka hannu su? Haka suka zo fakita. Wallahi ka suka zo fakita. Kayan jikin su buki ne ko koraye? A'a da jaka dai suka zo. Ni na ji ƙarar wani abu dam amma ban san me ba. Jaka? Dam. Ka ce mutanen mu ne. Sai mutanen mu ne. Dawo. To wane ne yake mana Ice nan. Zo nan, zo ina ku je. Zo nan ku zo. Zo nan. Ina da bukata, ina son ganin lasisin gidan abincin nan. Ranki dade lasisi. Ai ba wani abu muke yana abin nan ba ranki dade. Kuma wallahi da mikiya kika yi min wallahi tallahi. Baya kusa wallahi. Diran mikiya? Wallahi. Diran mikiya ai marasa gaskiya na masu ake wa diran mikiya ai. Dan haka kada ka bata min lokaci so nake in ga lasisin gidan abinci. Wallahi ranki dade ba ma yin komai a gidan nan sai da izinin ku. Wallahi Allah. Oke hukuma ne suka ba ku izini ku dinga kisan kai kenan? Kisan kai ranki dade kuma kisan kai gidan abinci gidan kowa ne zuwa ake a koshi. Ba gurin ake tutu. To ai kamata yayi ma gaba ɗaya gidan abincin nan a kulle saboda tsafta. Da wasu abubuwa kamata ya a kulle gidan abincin nan? Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ta faɗa. Ban gane gaskiya ta faɗa. A'a misali ka san Ya ban gane gaskiya ta faɗa ba. A'a wai nuna masa ne. To shikenan za a kulle gidan abincin da na shekara 18. wannan gaskiya kika faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai ban zaka mai gami ye? Dan Allah dan annabi ki da ki hakuri. Ni ta abun da kike tunanin wallahi zaki ga mu zan ba da goyen baya wallahi Allah. Dan Allah ki taimaka mu da ki. Ki hakuri. Allah. Ba na buƙatar
bukatan komai ban son komai naka. Ba na bukatan komai. Kullun sai ya dake mu. Kullun sai ya dake mu. Wallahi ranki dade. Saboda rashin tsafta shi zai ki dukan su. Gaskiya. Wallahi Allah. To naji. Allah ranki dade ki hakuri menene abun yi ki taimaka min. Naji. Yau. Kawai abin da suke aljihunka to gaba daya. Kuma daman yanzu na tattare komai na danka. Ana ma ka tabbata shikenan? A'a akwai raguwar kuɗi a ciki. Idan fa na laluba na kama ka akwai sauran raguwar kuɗi a ciki to na tabbatar da cewa wallahi sai an kulle gidan abincin da shekara 38. Ni zan iya zaki dirma ki taje ni. Shikenan. Wallahi da ni nake. Sannan kuma za a dinga yi ana zagayo ko ana duba abubuwa. Wannan ba matsala. To madalla. Ki rinka zagaye ba ka. Madalla rake. Nagode. A gaida AIG. Ki rinka zagaye ba kan lokaci. A gaida AIG. Me nace da ita? Ai ba wani abu ne. Wato kai farin ciki maki na kake abin da ya faru? A'a. Ban na son ka rinka tsallake mu. Mu je.